Dangala bai kamata abin da bai kai ya kawo ba ki dinga sa kanki a cikin damuwa. Sai baki. Ai da mani na sani daga ke har mahaifinki ba ku ganin laifin yarinyar nan. Tunda ita kan Aisha ne nan kuci. Kwata-kwata ba ku ganin me take yi. Amma mai wallahi ba haka bane ba. Kawai dai ina faɗa miki ne saboda kar ki sa kanki a cikin damuwa. Tabbas. Halin ku ba ɗaya bane da na Zainab. Sai kina da tunani da hankali. Ba ita ba da ba ta da tunani take biyo waɗannan ƙawayen banza suke buɗanta. Mami ai kun kwaro shi mata farin cikin ya haɗa ta da wanda ba shi take so ba. Me? Shi ke adana kalamanki. Ina so idan dajin naki kya gaya masa a kanki. Wa, ni na isa in tunkari dadi da wannan magana? Wato ni kika raina kenan. Ni sai ki faɗa min ko? Ai shi kenan. So yake ya ɓaɓɓalla ni a nan gidan. Kuma ki da tafiya ta kai. Wato kin gudu. Ba ki ma blending na kayan miya. Rabi! Na'am, aunty. Wai ke Rabi me yasa ba kya jin magana ne? Rabi na sa ki wanki tun ɗazu. Kin koma ɗaki kin je kin kwanta. Ke kina kwance bacci. Har yanzu karfe nawa? Yanzu duk wanda ya shigo gidan nan sai ya duba ya gani mu ƙazamai. Ba za su lura da cewa na saki ne kika ki ba, Rabi? Ina kunce ina huta ne saboda kin san gobe tafiya na gaba. Kuma haka kike so ba ki tafi gidan antin naki?
Ai ni ma uwata ce ko? A hakan da kike min shine zaki je ki mata a gidanta? Ki fa sani. In dai na miki magana ba kya jin abin da nake gaya miki Rabi wallahi ba inda zaki. Anti ki hakuri ni tun san ba samu na sati biyu sai sa nake so na jira. Kin fi kowa sanin idan na sa ki aiki baki mun bare na ɓaci. Saboda haka ki wuce ki zo ki wanke wanken. Kin fi kowa sanin abin da ke bata min rai in ce miki ki ba za ki. Ranke daɗe, ka zo ka zauna kana tunani kuma akwai ayyuka da yawa a gaban mu. Ga aikin location da za mu tafi kuma ga shirye-shiryen umarka da muke tsara za mu tafi. To wallahi lamarin Laila na da yake caza ha sai ka ce akan ta aka fara kishi. You imagine wai haƙƙi da an location ka ma riga ka sani ta so a ce kina faɗa da abokan sana'a ta mata. Ranka da ni abin da yake bani mamaki shi wa yake gaya mata muna location inda take zuwa take samu. Amma ka san abin gaskiya bai sai da yana matukar caza maka. Next time wannan location na wajen babu haka ta zo nan ta sami yara suka fara kamar doki in doka ko kawa sosai har cikin ta yanzu har yanzu shekara biyu babu cikin babu da yanzu. Wannan gaskiya ne, to amma ranke da nake ganin ai mu ringa yi mata addu'a kawai shine mafita. Ranke da na ga producer ke bisho gaida ya kira ni a waya kuma na tabbata maganar location din nan ya kamata ka shirya mutum. Da zai jira ni yanzu za mu to Assalamu alaikum. Ziya kike? Wallahi lafiya kalau. Ke in baki wani labari? Anti ta amince zan zo in Allah ya tafi ina hanya. Ke dai ki bari sai na zo zaki ji labari kala kala. Allah kuwa. Ina gida ne. Ke dai akwai labarai da yawa sai na zo. Ita ma ta ce za ta zo amma sai kusan bikinki irin saura satin nan za ta zo. To shi ke ta sai an jima zan kira ki.
lafiya, Allah ƙara wadata. Allah ya yi ta arzikin ku kasuwancin ku. Ba su bol sarki. Su bol godiya nake yi sarki. Kai da ko gaci. Sarki. Wallahi ba ka gajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dubu. Isra ta yi wallahi. Godiya kake da alkhairi. Saki. Allah ka tabar kufa. Ku ka tabar kufa. Saki. Yalla tafa masa da Allah. A tafa mai. Brap. To. Ka san me zai faru? Gaskiya kamata ka koma daga nan. Kaga angonmun nan wallahi sa ido yayi yawa. Ke ma kin sani komai zan yi bana munafurci, bana wani koyi. Komai a buɗe nake yin shi, ba ruwana da wani harkar munafurci. Ba kai ne abinci ba, ni ce abinci saboda na faɗa maka ni yaya na Idris wallahi in ya ji an ganni da kai ba karamin rashin mutunci zai yi ba, gara dai kawai ka koma. Yi to haka ne, amma fa gaskiya zaki yi kyau a fim ɗin nan namu da nake baki labari a matsayin jaruma. Ka fe tsoka da wallahi tun ma ba ka fara ma ka fara zuga ni? A'a wallahi ba zuga wani ba. Ki duba nawa ne wanda kin fi su kyau, kin fi su komai a harkar fim amma sun zo sun ɗaukaka. Ka duba wannan yana da wanka kallifin nata a ɗakin ka wallahi da ma fi ta kyau na fi ta aji. A'a to fa ni dai ba ruwana. Zan tafi. Kar ki manta amma ran Juma'a ki zo zan haɗa ki da wannan yarinya sai ki magana. To kai dai ka ga shi kenan bari na wuce kafin a neme ni. Sai an jima ko? Rabi, hakin shirya sai sauri kike yi sai murna. Kai Rabi, sai farin ciki kike za ki tafi ki bani ni kadai a gidan nan. Ai kuna son za ki dawo dama abin da zan jaddada miki shine kake sake ki dade. Sati biyu ne tun da bikin ma wannan satin ne kika kara mata sati ɗaya za mu dawo tare. To ga wannan ki kai mata. Sannan kuma abin da nake so na gaya miki nasiha ce. Kada ki sake ki sauka daga layin da na dora ki na tarbiyyata. Duk da can ma na san kamar nan ne amma dan adam ajizi shi yasa nake so na jaddada miki dan Allah dan Annabi kirke wannan tarbiyyar da na dora ki akai. In Allah ya yarda ba za ki samu matsala a wajena. Ga kuɗin mota naira 3000 ne. Sannan gobe ki hau mota da shi. sai mun waya. Allah ya kiyaye hanya. Yanzu ni kadai a gidan nan. Allah ya tsare Rabi da lafiya.
Ke, buɗe kunnen ki da kyau, ki saurare. Ko ana hamaza hamata, ko kina so ko ba ki so, dole ki aure yaran. Dadi don Allah ka yi haƙuri ka karɓa ni da Idris. Wallahi ina son shi kuma ni ba zan iya rayuwa ba shi ba. Kuma dadi har ƙaurin aure muka yi da shi. Will you shut up? Ina magana ki magana. Ke, gurbin ido ko ba idan bane. Kullum ina ce miki magana. Kai zan saba miki wallahi. This is nonsense. Mummy don Allah ki masa magana ni wallahi ba na son auren soja na fi son auren civilian. Ni wallahi ba zan iya auren soja ba. Daga yau sai yau idan na kuma ganin yaron kafarsa a kofar gidan na lahira sai ya kashe shi daɗi a kudu wanda ke yake kici da kuma bayar masa in zai zo gidan nan ya tanadi likabarin ya zo da ita. Na wani tashi da. Tashi ki wani! Repeat. Grateful. Alhaji. Ka yi haƙuri don Allah. Lamarin nan so nake ka bi shi a hankali. Kar a zo a samu wannan matsala wacce za ta ci ta ba mu ji daɗi ba. Allah ba ku Saratu. Da ce da gudu zan bi shi. My decision is final. Yaran nan yana da hankali, yana da biyayya. Dama na yi tunanin ke kike sakata. Ina dukka na bayan na warware. A'a ba haka bane. Yarinya nan ba yarinya bace. Ya kamata a ce kana lallaba ta. Saboda ka san ya mace. Ya kamata ka faɗa haka. Dole an faɗi haka. Saboda na ji ta tana magana da kawayenta a waya. Ita ba ta so ta aure wanda ba zai ba ta lokaci ba. She's stupid. Abin da ya sani ka san shi yawo musamman ya mace idan ta kai manzalin aure. A zamanin nan da ake ciki ba a tirsa yau. Hadisi ne wannan. Saboda abin da ba hadisi ba ne amma dai kana ganin abin da yake faruwa. Kana ganin ƴaƴan yadda suke ɓallowa. My decision is fine. Akwai kalmar da take biya mai ba ta sai da wanda ba zai ba ta lokaci. Na saki ki da of course. Su ma sun waye kai suna yara da su. In suna ƙanana kuma sun taso sun yi. Da haka su ma ba su shiga cikin wannan matsala. Ka yi abin da ya dace. Are you dismissing my front? Like you said, you wasn't touching. Nan gida na da mutum da gida. Ba a kaji ka da bai kawo shi ba. Assalamu alaikum ƴan uwa musulmi na duniya baki daya. Muna gabatar muku da wannan kasaitaccen shiri namu mai suna Gidan Gala. Ci gaba da bibiyan mu a shirin fim ɗinmu mai suna Gidan Gala domin ku ga wadda ake takawa da ɗauki ba daɗi. Ta jama'a, kada ku manta, ku rinka bibiyar mu a manhaja ta YouTube ɗinmu wato Gidan Gala TV. A kowace ranar Juma'a a tashar mu mai suna Gidan Gala TV. Da misalin karfe 8 na dare, Gidan Gala. Gidan Gala. Kar ku manta da sunan shirin Gidan Gala. Once upon a time in Tanadabu Productions. Kai ne fa magajin sarki. An haife ka a fada, ka girma a fada, ka tashi rayuwarka a fada, amma a ce akwai abin da ya fi ƙarfinka. In ba sarauniya ta shirya wannan al'amarin ba, to da sa hannunta a ciki. Wani hukunci ta ɗauka mai tsauri ba tare da ta yi tunani a kan shi ba. Ba kowa ba ne yake lasar zuman mulki, kuma yana kan mulkin daga baya kuma ya ɗauka ya danƙa wani. Tanadabu Productions presents a Hassana Maman Alamu Sarauniya Laila. Kai ne yanzu a gidan nan har na kai matsayin da za a iya hana nan gane da mahaifiyata. Fita mana! Duk inda yarinya ta shiga aje a nemo ta, domin kuwa tana da jininmu a jikinta.
wace ce ke, daga ina kike, ina za ki je kuma mai asalin ki? Ban sani. In life challenges and confrontations, you must accept both aspects of happiness and sadness. Sai nake maka a zuciyata. Ya fi girman son da kake min a zuciyarka. Ta bangaren soyayya da kulawa. Na girme. Haka dai bakin ke ce. Amma kuma kowa da kowa duk duniya kowa ya san cewa ba haka ba. Ke? Daga ina kike? Inda ka yake ni. Juyakta mana. Kike duka? Nake ba zan je ba. Yazidu, abu ne? Me zan gani haka? Yau faɗin naku harkan hanya? Ina ruwanka mara mutunci ya sa yi. Ke? Me kike cewa mara mutunci? Ya ce maka mara mutunci. Ina ruwanka da matata? Ina ruwanka da kuma me muke yi? Allah, bar wajen. Da alƙayar ba. Sarauniya daina na bayar ke gaba. Akan aikin makirci ta inda ma na fi korewa ke. Hakan ya migi? Ba zai yiwu ba. Story Hassana Maman Ali, produced by Najib Balarabe, executive producer Sadiq Arafat, screenplay and directed by the disciplined director Amin Balabe Doki. Sarauniya Laila is a dramatic series movie that will be coming to you every Friday on YouTube around 8 p.m. Sarauniya Laila. Tun da na raga yarinyar na baka ce mu komai ba, in baka ce mu yake faruwa ba, bare ma ka kai wada ba kai. Ba hurumi na bane in shiga tsakanin miji da mata. Ni lokacin mutane suna ban mamaki a dinga kokarin shiga hurumin miji da mata. Ba haƙƙi na bane. Tsakaninta ne da mijinta suka tattauna ya amince za ta tafi karatu. To me na a ciki? Haka za ka ce? Ai kamata ka kira shi ba shi shawara, ka taka abin da ya za a ce ta bar Kano gaba ɗaya ko kuma ta bar garin su gaba ɗaya. Kin ga na farko ba hurumi na bane. Nauyin da Allah ya kula min na sauke na da ita. Sannan na biyu kin yi wata kalma. Mata aure. Kin ga shi ba yarinya bace ta san darajar aurenta, ta san mutuncin kanta, za ta iya kare darajar aurenta. To me a ciki? Addu'a kawai zaki mata. Gaskiya Alhaji ba hankali ne da karatun da ta hostel ka za ta yi ta zama. Da auren da komai shi kenan. Kin ga kin ma yake wannan. Kin ga shi ba yarinya bace. Za ta yi kokarin ta kare mutuncin aurenta. Ke da ita na abin da zaki ke na yi kamar da ke na kashi
ga lafiya ya tunda na kira ki a gaggawa ke zaki ji menene. To gaskiya abin da yasa na kira ku kuna karya mun doka. Babu masu karya mun doka da rashin mutunci da cin mutunci irin ku. Musamman ma ke. Wallahi musamman ma ke. Ya zan ce ga lokacin da za a dawo gida. Kar a yi dare a waje. Amma sai an karya mun doka an yi dare menene dalili? To yarinya idan ba za ta dawo gidan nan da wuri ba to ta koma gidan iyayenta ta yi barikin sai ta rika koma musu dare ta rika kwana a can idan dare yake koma gidanku ma'ana ki je ki rika kwana a can ko kuwa yarinya ta titi ta kwana in dare yayi amma ba yadda za ta saki dawo min gidan nan idan dare yayi. Ina fata kun ji ya ishe ni wannan karya dokar. Hajiya dan Allah ki haƙuri. Wallahi cunkusun ababen hawa ne fa idan an tashi da ƙyar muke samu shi yasa fa muke jimawa. Na ya haƙuri dawo ta mutum sarkar nawa kika bata. Na ya haƙuri cunkoson da daddare an taɓa cunkoson motoci da daddare bayan kowa koma gida ya kwanta ta ji kan zancen banza zancen wofi ba ku taso da wuri bane babu zancen ne haƙuri babu zancen ne haƙuri haka bariki babu haƙuri yawwa ba ni kishi ne ba ka banda na ba ku kun zama ku bani kuɗi yawwa kuma ba ku farin ciki ku bani farin ciki ni farin ciki na shine ku bani ɗan canji na gansa a hannuna ni kuma ba ku masauki mutunta ku amma duk wanda ba ta mun babu da gayya tsakanin ni da ita. Hajiya ki haƙuri muna tashiwa da mun tashi da wuri masu biya ta wajen samarin dan samu abin da za mu kawo su samu na ababen hawan nan. Na banza da kina karbowa ni ma ki zo ki mun dan asabi ake cewa ko menene a Hausa kin san Hausa ba isa ta tai ba da kina zuwa kina dan tsakura min kina bani ba zan taba ganin laifin ki ba amma idan kika samo ke kullun jiya yau babu komai haka kike kullun babu kullun a bushe ke baki karu ba wani bai karu da ke babu alwajudu a tare da ke da haka ki kiyaye ni wallahi a hirdinku. Madalla to da haka yake yi ai ba za a samu matsala da ke ba. Iye kare mata da mata iye mata kyawawa da ku masha Allah ga hannun jari a nan da kuna zuwa kuna dan dakkuwa kuna bana ka ba za a samu matsala da ku ba. Hajiya ai ba ki san kudirin da ke cikin raina ba kin ga waɗannan bulo in gaba ɗaya sa ba zan a miki siminti gidan zamani kai dan ba da hanci ne da na gada kuda da haka yake min ba zan muku walakanci ba babu cin mutunci kuma wannan daɗin magana ka gaya ma daɗaɗɗen maganganu da na ji naku zan muku sakayya mai kyau wallahi ana zaɗin wannan sha'ani masha Allah yau gashi wannan makulli da na baku na baku asisi ko karfe nawa ko ga dama ku dawo gidan nan duk lokacin da ranku yake so ku dawo ku wata ya ku shana daga yau babu rashin mutunci amma idan an samu a ya gama ni ma bara bane a baya saboda ni ma san kawo nawa a'a bare mace wallahi na gode ai na ji dadin wannan magana Allah ya maka albarka wallahi Allah ya maka albarka gidan gala kulla zumunci ake da juna gidan gala ka zo na zo akwai amana gidan gala wasu suke so karba tuna gidan gala ne ha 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 gidan gala ne gidan gala gidan gala ne gidan gala kun har kalla ne gidan gala kun ga sana'a ne kowa da nasa wannan kadara ba na son wanda suke so kuma su ban wanda nake so ba tattaban ki ne ta zo a kaki dai kawai ta ci gaba da na riga na yi mata bayani na kira ta ne mata babanta ya ki ya ce baya son mutum
ta yi haƙuri ta rungumi kaddara a matsayinta ta musulma wacce muka yi mata tarbiyya amma ta fita yadda. Ba mummi dan Allah dan annabi mummi kin fasa ba na son wannan mutumin da za a bani. Ni wallahi Idris nake so ni gaskiya mummi ba aura mu Idris wallahi zan iya mutuwa. Mummi dan Allah dan annabi ki taimake na aura mu Idris. To in ba kya son shi ya zaki ba yadda kika iya. Aure ne an riga an sa lokaci. Rana ma ta riga ta tafi nan da sati biyu an yi bikin ki da shi wannan dan wanda ba kya so mahaifinku shi yake so. Me haka? Aikin banza aikin wofi. Ki kwantar da hankalin ki ruwan kaddara Allah ya sa hakan shi ya fa alkai. Ta addu'a. Ni kukan nan ba zai. Kaya ma nake da kiya zancen ku. Kin sa kanki hawan jini? Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano a nan Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafot Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass titin Ali Marami kusa da kasuwar dare, a birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza, jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrop, Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji, Sokoto inda muke a Faɓan Idi Kofar Gabas, Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station, birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man Rano, a jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da rassa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai unguwar Losogungu kusa da Station Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke Sabon Gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke. Assalamu alaikum ƴan uwa musulmi na duniya baki daya. Muna gabatar muku da wannan ƙasaitaccen shiri namu mai suna Gidan Gala. Ci gaba da bibiyan mu a shirin fim ɗinmu mai suna Gidan Gala domin ku ga wadda ake takawa da ɗauki ba daɗi. Ta jama'a kada ku manta ku rinka bibiyar mu a manhaja ta YouTube ɗinmu wato Gidan Gala TV. A kowace ranar Juma'a a tashar mu mai suna Gidan Gala TV. Da misalin karfe 8 na dare, Gidan Gala. Gidan Gala. Kar ku manta da sunan shirin Gidan Gala.